Allah sarki, labarin wata baiwar Allah wadda ta buƙaci a bata taliya domin ta samu ta rufa wa kanta asiri. Ta lamunci cewa inda aka bata wannan taliyan sai za ta yi ta kanta ma wanda ya bata ya biya buƙatun shi. Kamar yadda Malam Najibu ya rawaito labarin, ya ce yanzu nan yi sallar magariba a ɗaya daga cikin masallatan jami'o'in da suke jihar Bauchi. Sai wani malami ya tashi ya yi nasiha yake cewa wani ɗan uwa ya same shi da wani kuka akan wani abu da ya faru da shi. Yana zaune jiya da daddare sai wasu mata guda biyu suka zo wucewa a cikin jami'ar. Sai ɗaya ta yi gaba ɗaya kuma ta dawo da baya zuwa inda yake. Sai ta mishi magana akan cewa tana wani hali ne na rashin abinci, don Allah ya siya mata taliya guda ɗaya za ta ba shi dama ya biya bukatun shi sai buɗan bakinsa ya ce mata shi ba haka yake ba, kuma ba zai iya ba, sannan ta ji tsoron Allah. Ko ba shi da taliyar da zai bata, amma sai dai ga 500 ta je ta yi wani abu da shi, ta lallaba ta samu ta siya wani abincin da za ta yi amfani da shi. Wannan abin ne da yanzu nan malam ya faɗa a masallaci. A don haka shawarin shi ga iyaye da kuma yayi da suke da ɗan uwa a makarantu shi ne su yi wa Allah suna kula da 'ya'yansu ko 'yan uwansu, duk da dai an san halin da ake cike na matsi da tsadar rayuwa da kuma matsatsin tattalin arziki. Amma kuma na abin lura da shi ne a rika musu addu'a, sannan kuma duk wanda suka kai matakin aure in zai yi a samu a aurar da su. Mai rubutu Aminu Hassanu Biyaba.